addu'a ita ce soja da 'yan sanda jami'an tsaro ne kawai suna zama kamar sanadi amma kariya ta Allah saboda haka ci gaba da roƙon Allah ubangiji Allah kada ma ya kawo ranar da soja ko ɗan sanda za su yi amfani amma dai za a kawo insha Allah mu gode ta rike to za ta iya haɗuwa da hanyar shema zuwa kankara wanda in aka yi wannan abu to Allah da za a taimaka masa zuwa kuma zan kai da iya wannan wani ƙarin bukata da muke wa'annan mutane da itilai ne haka wallahi to Allah dai aka dogara gare shi amma billahi lazi wannan kawai Allah suke takama da shi wannan kawai suke takama da shi kaga yanzu tsarin an ci abincin dare mata da yara wallahi nan ƙauyukan wannan wuri na za su zo wannan wuri su fake sai gari ya waye sannan su tashi su saboda wannan ƙauye suna buƙatar su ma ɗauki inda dama don wannan wuri muna takama da shi wallahi Allah muke takama da shi amma muna takama da shi inda dama akwai hanyar wakile zuwa har wannan ƙauye wanda zai iya haɗewa da wannan hanya ta ɗan mai damu ita ma ya haɗe da ita ko kuma ko da ba abin nan ba amma aka yi ta bakin gaban ƙauyensu to Allah yadda zai taimaka mai girma ɗaya sai kada ɓata lokaci mu dai kamar ina cewa kai gida ne dan bari in tuna baya kafir dai mu gidanmu ne dan ne na suna aure a kafir ban manta na yi aiki a lihika a lokacin kana da wani malam Musa Abbas mu kuma na yi Allah cikin na yi PA a wurin Allah cikin mariga Abdulsalam Abubakar Isaka a lokacin in ka zo muna nan wurin da ka je wurin malam Musa Abbas har muka saba da kai mutum ne mai biyayya mai ladabi zai ga na gaba da shi ya mai ladabi da biyayya ta hanyar malam Musa Abbas muka san wannan bawan Allah an muka saba da shi amma na san ya manta saboda ka mu kafir da nan ne ba bambanci gaskiya ne saboda ka san duk irin bukatun da muka bada in Allah da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha in Allah da karamin hukuma za su yi bakin kokarin su kuma ƙara gode ma Allah wallahi gwamnati suna bakin kokarin su kamar yadda muka ce yau shaida ne mun je Allah ya taimaka an ceto sai da ci mutane wallahi ba ƙarya bane ba so muna godiya da wannan bako ubangiji Allah ya ƙara mai ɗaukaka Allah ubangiji ya ƙara kusanta da shi ga abu mafi alheri kuma mu ne waɗannan gwamnatoci ta mu fatan alheri ubangiji Allah yanda ya zo lafiya shi da tawagar shi ubangiji Allah bai da su kira lafiya muna godiya kwarai da gaske ubangiji Allah ya kyakkyawa sakaya da alheri mun gode alhamdulillah mun sami jawabi mai girma magajin garin karfi Alhaji Alamu Garba wanda ba tare da farkon kashi ba ga mai girma da ɗan shugaban karamar hukumar manufashi domin shi ma ya gabatar da jawabi sa kuma kai da bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salamu ala nabiyil karim wa ba'da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mai girma mai ba shugaban kasa shawara akan harkar siyasa da sauran al'amura na yau da gobe mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar manufashi da kafur mai girma ciyaman na kafur local government mai girma galadiman katsina mai girma tsohon ciyaman na karamar manufashi mai girma tsohon chief of staff na jihar katsina wanda kuma shine CEO na NEFAT da sauran al'umma da suke wannan wuri assalamu alaikum mune ma Allah godiya kwarai da gaske da ya kawo wannan lokaci kuma ya kawo wannan babban ko wanda uba ne a siyasar kasar nan baki daya kuma mu ubanmu ne a wannan yanki a siyasance mun tabbatar da duk kukan da muka mika mishi don Allah ya daura kake ne saboda zuwan shi kuri a wannan wurin to ba karamin al'amari bane ba abin za mu tafi ma Allah godiya sannan kuma mu tabbatar mai da cewar irin waɗannan abubuwa da suka faru da mutanen wurin nan an jajjarta musu gwamnatin jiha ta jajjarta musu san al'umma da yawa masu zo sun jajjarta musu yau cikin hukuncin ubangiji gashi kai ma ka zo da kanka to ba abin za mu ce sai mu Allah godiya kuma mu ƙara tabbatar da mutanen wannan yanki da ƙarfafa kuma manufashi baki ɗaya cewa gwamnati tana sane kuma ta ankara cikin halin da suke ciki
saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu mun tabbata ibtila'i na faruwa amma wani abu na iya kawo wani abu wallahi mun tabbatar da wannan faruwar wannan al'amarin to kila hanya ce ta samun sauƙin mu baki to na tabbatar da gwamnati ta farka kwarai da gaske kuma akwai alƙawura da aka yi mana cikin 'yan kwanakin nan guda biyu ba da daɗewa ba mai girma ɗan majalisar tarayya ya ji ya ga shugaban 'yan sanda na ƙasa baki daya kuma ya tabbatar mai da cewa za a deploy din mafol a nan yankin nan alhamdulillah kuma jiya kwamiti na majalisa gaba ɗaya ta tarayya da sanatocinmu na jihar da baki daya sun je sun ga shugaban sojoji na Najeriya shi ma ya tabbatar mana za a kawo mana bataliyar sojoji a nan gurin saboda haka ba wani abu za mu ce ba sai mu Allah godiya abin da ya sa na hidi wannan maganai tun daga mai girma zanne mun tabbatar da wannan abin ma an yi shi an gama saboda haka ba abin da mu ce sai mai mashi godiya akan irin abubuwa da yake yi al'umma suna sani da irin abubuwan da yake yi so muna godiya kwarai da gaske muna fata yadda ka zo lahiya Allah mai da kai gida lahiya mutane wanda yake suna godiya kwarai da gaske Allah kuma ya saka da alheri assalamu alaikum da yake anan muna tare da uban kasa kuma za mu tafi kai tsaye ga mai girma ga Lajiman Katsina domin shi ma ya tofa albarkacin bakinsa bisa wannan al'amura da suka kuma zuwa babban ba. Allah shi ƙara lafiya. Allah shi ƙara lafiya. Injiniya tukur ne zannan ga Lajiman Katsina. Wallahi tallahi abinda yake yi kamar kuna magana da shi. Allah sarki. Zanna alheri ne. Ka ci gaba zanna fada. Zanna alheri ne. Muna godiya da Allah ya ba mu. Muna roƙon Allah ya kare mu. Amin ya Allah. Zan sa nan wurin sai mun samu lokaci da wani sai Allah kuma sai mu fara magana. Allah ya biya ka. Amin. Allah ya sa a koma lafiya. Amin. Allah raba ka da hajji lahiya. Allah ƙara mata lahiya. Allah ta miki lami ɗan sarki Katsina. Allah ta miki lami ɗu. Godiya miki lami ɗu. Zama lafiya alhamdulillah girma ga Lajiman Katsina muna godiya Allah shi kara lafiya. To a wannan ne kuma abu da za mu tafi ga mai girma ya Alhaji Ibrahim Masari mai yau shugaban kasa shawarwari a harkokin siyasa a mulki domin gabatar da rajinsa da ke yin bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mai girma shugaban karamar hukumar fashi da na kafin dan wana tsohon cikwamsa CEO na nifad Lami da mutumin kirki. mai girma ban kasa da Lajiman Katsina Allah ƙara ma lahiya. hakimin malumfashi tsohon cif jojin jihar Katsina wanda ya fi kowanne cif joji daɗewa a tarayyar Najeriya Allah ƙara mai lahiya. Allah shi ƙara ma lafiya. magajin karfi sauran yan uwana yan karamar hukumar malumfashi da kafin assalamu alaikum wato ba na kan so da Allah a ta kamar mun zo kamfen na siyasa wani abu ne wanda yake mana daɗin ji kaddara ibtila'i masifa Allah ya so kama da wannan yanki namu su abu ne wanda mun zo mu jajanta ma wannan yan uwa namu kuma a yi addu'a ubangiji Allah ya tsayar da wannan masifa a nan dan ba ni kwanto ko na sakan ɗaya cewa wanda suka yi wannan abun Allah ba zai bari sai su mutu ba ko a gidan rawar disco ka tarar da mutum kai mai irin wannan wulakancin Allah akwai haƙi balantana mutumin da ya zo yana manhajaci da Allah Gaskiya ne. yana ibada kuma sallah wadda take tana ɗaya daga cikin salloli masu tsada sallar asuba a kisan wannan wulakanci to a jira ga abin da Allah babu shakka mun yi magana da mai girma shugaban ƙasa jiya muna tare da gwamnan Jigawa
ofis ɗina za mu ta airport ya ji abin da ya faru kuma ya tambaye ni da yake suna magana da galadima tun kafin a yi firamare da shi na ci mishi a bangaren shi ne ci da Allah mashi daji shi yana Los Angeles yau da dare zai wuce Brazil amma dai insha Allahu a bincika a menene ainihin za a iya yi kafin wanda ake ganin cewa zai rage irin waɗannan fitintunu da ke faruwa sunan take ya ce ma HMO ya kira CDS a yi magana da shi su magana da suka yi ban san abin da suka yi ba sai yau da dare kila ina ya sa inda zan ji in na kira su tun da yanzu su dare ne to yanayi irin wannan duk masifa idan ta samu bawan Allah sai dai ya koma ga Allah da wannan muke cewa kanu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ubangiji Allah ya an shahada wannan bayan Allah wanda ke asibiti ubangiji Allah ka ba su lafiya waɗanda abin bai ji gare su ubangiji Allah ya tsare su su kuma waɗanda suka aikata wannan abu su jira sakayya Allah amma dai yana tabbatar muku Allah da na sani wanda muke mabauta wanda ya haramta maka shi da zalunci to wannan abin Allah ba zai bari ya tafi haka nan insha Allah Allah ya maida musu aniyar su ubangiji Allah ya ƙara wulakanta su tun cikin duniya Allah ya yaye mana Allah ya yaye mana ubangiji Allah ya ba mu ikon komawa ga Allah mu ji tsoron Allah mu kyautata zukatanmu fara abin da ya tara mu a wannan wuri mai albarka za mu buƙaci babban limamin garin karfi ya buɗe mana wannan taro da addu'a mal liman alhamdulillah Allah ya saka alkhairi mai girma mai baiwa shugaban kasa shawara kan harkokin siyasa da al'amura na musamman mai girma da shugaban manufashi mai girma Allah ka saurara mana tarayya mai manufashi kakuru alabar aminu bayan kakuru mai girma shugaban hukumar nefas mai girma manajan darakta na ma'aikatar ruwa ta jihar kaduna shugaban karamar hukumar kafur sabbin shugabannin kanan hukumomin kafur da kara sauran jama'a mai girma da lajiman katsina hakin manufashi shugabannin tsaro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu muna yi wa Allah godiya da ya kawo wannan rana a inda a yau muka samu bakuncin mai baiwa shugaban kasa shawarwari na musamman da kuma harkokin siyasa da ya kawo mana ziyara a wannan gari na karfi mai albarka a bisa itla'in da ya sami waɗannan al'ummomi da suke zaune a wannan gunduma da wannan ne zan buƙaci mai girma magajin garin karfi da buɗe mana wani taro da jawabin maraba dukkan yabo da godiya sun tabbata da Allah subhanahu wa ta'ala suna ƙara mika godiyar mu ga Allah subhanahu wa ta'ala bayan haka nan alhamdulillah muna maraba muna farin ciki ko wannan tawaga za mu ce ta taho daga gwamnatin Tanzania girma SA saurara da Allah nasu na garin gwamnatin Najeriya yau ga shi Allah ya ba shi iko ya tura duk harkokin shi saboda karfi gidan shi da manufa shi da karfi kusan duk ɗaya ne saboda kuma da isla'i Allah ya kawo mana wallahi bayan jajircewa da gwamnatin jiha
ranar 19 ga wata har kusan bayan sallar isha'i da kuka jiha karkashin girma sakataren gwamnatin jiha suna nan sun zo alhini da godiya da kuma jajantawa da kuma ta'aziyya domin cikin hukuncin Allah ga wani babban bako Allah ya kawo mana alhamdulillah muna godiya ga Allah kuma muna gode ma gwamnatin namu guda uku da ta tarayya da ta jiha da karamin hukuma tsakani da Allah da adabi maganar tsaro suna bakin kokarin su wanda cikin hukuncin Allah yau ina zaune aka kira mu aka ce lallai mai sauri mu taimaka fashi Allah ya taimaka mana jami'an tsaro sun ceto wasu daga cikin mutanen da aka zo aka kita alhamdulillah muka je aka tako su yanzu haka suna nan girma karamin hukumar shugaban karamin hukuma ne da ɗaukar na su da magani za a ci gaba da kuma sauran abubuwan da suka dace wanda dama an ce tunda Allah zai kawo wannan babban bako a yi kokari a bari da ɗan gansu inda dama ko da asibiti ne tun wasu na asibiti a fada ko mutanen wannan unguwa da mutula ya faɗa mawa su ma ɗan jajinta musu ya musu Allah kai cike ciko alhamdulillah mai girma SA muna ƙara godiya wallahi ba zan ce karamin ward ɗin ka kawai ba amma wallahi tallahi karamar hukumar malumfashin gaba ɗayanta tana cikin wani fitila'i na cikin rashin tsaro wallahi tallahi ne ce wanne kuma bai tsadarci amma duk alhamdulillah ɗan ta'addan nan gaskiya sun dakura mu wallahi duk abin da kike tsammani sai wanda ya je ga abubuwan da ke suka faru wallahi shekarun ji Allah ba ni ko na je garin nan a masallaci wallahi kaga baladiyan da ya huda gini ya huda kyaure na masallaci aka nuna mai inda aka wanke jinin bayan Allah a masallaci wanda aka kashe suna gana da ubangiji wallahi abin wanda ya je abin zai so same yi amma mun san gwamnatocin nan suna kokari kuma muna fata za su ƙara rubanya kokarin da suke kamar yadda muke ba da shawara koyaushe tsakani da Allah a taimaka mana mu dai daga nan wurin arewacin nan da yammacin da suke fito mana kuma daga arewacin da in ka tafi wallahi haka ce wannan hanya ta kankara zuwa shehu ba ka samu wani daji saboda ta'adin da suka yi da sun tafi sun ƙetare hanyar kankara zuwa shehu shi ke da sun faɗa dajin fagwa saboda haka waɗannan mutane suna nan wannan yanki idan har aka samu aka taimaka mana kamar yadda ake ta ba da shawara a sa mana fence ko kuma tab na sojoji a ɗan kasuwa ko kuma da in Allah ya yarda wannan abu zai taimaka kware wajen daƙile su sannan mai gana da sai wallahi in muna so a taimaka mana to idan jami'an tsaro suna so su kai ɗauki a waɗannan wurare inda ibtila'in yake to wallahi accessibility wato hanya tana da matuƙar muhimmanci